Za mu so ka gabatar da kanka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ismail Usman Yandaki a garkuwan kaita magaji Yandaki. Na'am. To gashi mun ganka a wajen zaɓe. Ya kake ganin halin zaɓen? To gaskiya alhamdulillahi dama mu mazaɓa ta Yandaki da ma karamar kuma kaita mazaɓu ne da suke da tarihi na zaman lafiya da girmama juna da mutunta juna. Saboda haka a dai situation inda nake gani gaskiya ana yin zaɓe lafiya lo cikin kwanciyar hankali cikin lumana babu wani fargaba babu wani tashin hankali. Na'am. Ya kuke ganin fitowar su jami'an tsaron sun zo cikin lokaci kuma al'umma sun amsa kira? Gaskiya kayan je zaɓe sun zo tun kimanin karfe 3 na daren jiya sun kwana a yan daki sannan kuma jami'an tsaro tare da kaya suka rako kayan zaɓe suka shigo kuma babu wani rumfa da babu jami'an tsaro a wannan mazaɓata muna da polling unit da guda 17 so kuma kowane polling unit akwai kayan zaɓe akwai kuma ma'aikata na hukumar zaben da kuma su security agencies. Na'am. A matsayinka na matashi ya kake ganin fitowar matasa? Na ji daɗi, na yi farin ciki musamman matsayina na matashi wanda yake wakiltar matasa na yankin Katsina Central a jam'iyyar APC. Na yi murna da farin ciki yadda na ga mazaɓata matasa sun fito bilhaƙi suka nuna mun kishi suka nuna ma gwamnati kishi suka nuna ma al'umma kishi domin su kada ƙuri'a su zaɓi ra'ayinsu. Wani fata kake da shi ga shi wannan zaɓe da ake gudanarwa a halin yanzu? Fatan da nake da wannan zaɓe a yi shi lafiya a gama lafiya da ƙarfin Allah jam'iyyar APC ta cinye zaɓen baki da.